Assalamu alaikum jama'an channel, barkanmu da sake haɗuwa duka a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon ina so in kawo muku wasu muhimman abubuwa da ya kamata a ce ka sani kafin ka je kasuwa ka sayi laptop ko kuma ce computer. Waɗannan abubuwan ba su da yawa kuma sa'annan za ka iya duba su kai da kanka ba tare da ka je da wani ba ko kuma a wani ya raka ka wajen sayen laptop. Da fari idan ka je kasuwa aka ciro ma laptop masu yawa kamar yadda kuke gani haka, akwai abubuwan da zan nuna muku yanzu wanda idan har kun duba su a cikin laptop ɗin za ka iya tabbatar laptop ɗin tana da garanti ko tana da matsala ko kuma a laptop ɗin ba za ta iya imanin da kake so ba. Kamar yanzu haka, ka zaɓi laptop guda ɗaya mai kyau wanda kake ganin jikin shi yayi kyau, komai yayi ma haske kamar yadda kuke gani yanzu na wannan photo. Da zaran ka tabbatar cewa jikin sa yayi kyau kuma yana da quality da komai babu matsala, akwai abubuwan da za ka duba a cikin sa. Wannan abubuwan shine, da farko ka tabbatar cewa CPU nashi yana da kyau, central processing unit. Bayan nan kuma sai ka tabbatar RAM ɗin shi yana da kyau. Bayan ka tabbatar da RAM nashi yana da kyau, sai kuma kai kokari ka duba hard disk nashi, wato kan memory shi. Bayan hard disk, abu na ƙarshe da zaka duba shine battery na kan laptop din. Idan har ka tabbatar wannan abubuwa hudun suna da kyau, magana ya kare. Idan har kuma baka san yadda zaka yi kasancewa CPU mai kyau ne da RAM da hard disk ba, ku ci gaba da kallon film nan daga farko zuwa ƙarshe. Za ku ga yadda za ku gane CPU mai kyau da kuma mara kyau da RAM mai kyau da mara kyau har da hard disk da kuma komai da komai za ku iya cekin ishi da kai da kanka ko kuma ce ko da kanku za ku yi cekin ba tare da wani ya duba muku ba. Da fari idan har mai laptop din ya baka laptop din ka karbe shi ka rike shi a gaban ka, abinda za ka yi shine ka kunna laptop din. Kana kunna laptop din ka zo da shi fuska, in kuma baka iya kunna laptop ka zo da shi fuska kamar yadda kuke ganin wajen ba, shi mai shagon ko kuma wanda zai sayar ma laptop ya san da zai kunna ma laptop din ya kawo maka ita fuska kamar yadda kuke gani yanzu. Fuskan laptop din gashi nan haka muna kallon shi. Idan da zaran an kunna ma wannan laptop din ka zo fuskan shi kamar yadda kuke gani wannan, abu na farko da za ka yi shine za ka shiga my computer na shi ne. Idan kun kula ta can hannun hagu, ta hannun hagu a can sama akwai inda za ku gani an sa dan foston computer karami haka da kuke kallo, wanda a nan ne za ku samu wani bayanan sirrin da yake cikin computer din. Bari nuna muku na farko abin da za ku yi kenan. Idan kun je can sama sai ku taɓa wannan my computer. Idan kuma laptop ne ya kasance ba ku kalli wannan my computer na can sama da kuke kallo ba, kar ku damu, za ku iya amfani da shortcut key, wato ta hanyar danna wannan window key karami da kuke gani inda nake sigi nan jan alamar nan, su biyu da window key din da E za ka haɗa ka danna ka riƙe a lokaci ɗaya. Kana danna wannan abubuwa guda biyu a cikin laptop din, kana riƙe su ka sake, kana sakewa za ka ga shigar ka wannan page. A nan wajen za ka iya gane wani irin hard disk ne a kan laptop din. Hard disk kuma shine dama memory kamar yadda na gaya muku a baya. Kan kwakwalwan laptop, ya kamata idan za ka sayi laptop ka tabbatar ka sayi laptop mai babban kwakwalwa sosai, saboda za ka iya tura film. Ba ma kamar ya kasance kai dan kasuwa ne kana son tura bidiyo ko waƙoƙi haka da shi. Wannan yanzu haka kan laptop ne ya kasance 250 gig ne. 250 gig yana da isasshen space da za ka iya tura fina-finai ne da yawa. Idan kun kula za ku kalle shi, mun sakamakon guda biyu ne. Ɗaya ɓangaren 213 gig, ɗaya ɓangaren 19 gig, wanda hakan ya sa 250 gig ne kan laptop ɗin. Wannan laptop ɗin za ka same shi daga hakan yana da kyau ko kuma fiye da haka kan memory. Daga nan sai ka zo ɗan ƙasa kaɗan kamar yadda kuke kallo ina nuna alamar nan. Sai ka danna right click kamar yadda kuke kallon shi a jikin hoton nan a madannin laptop ɗin. Kana danna za ka ga ciro ma wannan rubutun. A nan sai ka zo can ƙasa inda aka rubuta properties, sai ka taɓa shi. Kana shiga properties za ka ga ya kawo ma cikin wani page. To bari mu ɗan zuƙo muku shi ta yadda za ku iya gane menene CPU da kuma RAM da kuma system time nashi. To a nan wajen abin da za ku kula shine, idan kun kula ta can sama akwai inda aka rubuta processor, inda nake nuna muku alama ja ɗin da ke nuna, za ku ga an rubuta Pentium R Dual Core CPU T4500 at 2.30 GHz again, haka za ku kalle shi an rubuta. Idan za ku samu CPU na kowane laptop daban ne, wannan daban ne, sa'annan kuma wanda za ka iya zuwa samu saya daban ne. Zai iya wanda in ka je sai an za a sa Intel, son samu ne ka samu CPU wanda ya fi wannan laptop ɗin, kamar Core i7 ko kuma Core i6 da dai sauransu. Akwai kuma Intel na CPU. Bayan ka tabbatar da wannan CPU ya kasance kamar wannan ne ko kuma ya fi wannan ɗin, to abu na biyu da za ka sake duba shine RAM ne shi. Idan kuma ba ku san RAM ba, shine kamar yadda kuke gani wannan, bari mu nuna muku da alamar jan nan da kuke kallo, inda aka rubuta install memory RAM za ku kalli an sa 2.00 GB. Haka na nufin RAM ɗin kan laptop ɗin 2 GB ne. Laptop da zaka saya ya kamata ka tabbatar cewa wannan wajen ya kai 2 GB ko kuma a fiye da haka. Amma in za a samu ya fi hakan, kada ka taɓa sayan laptop da ya kasance nan wajen RAM ɗinsa 1 GB ne, saboda ba zai taɓa yin sauri ba, sa'annan kuma ba zai na yi ma abubuwan da kake so haka ba, saboda saurinsa ya yi kaɗan. Ko da 2 GB na ya kaɗa, amma za ka samu ƙari sai ka ƙara.
Abu na gaba kuma shine sai ka tabbatar da system type din shi. Bari nuna muku shi da jan alaman nan da kuke kallo. Inda aka rubuta system type, za ku kula an rubuta wato 32 bit operation system times 64 base processor. Wannan inda alaman jan nan nake suke na da kuke kallo. In kun kula za ku ga rubuta 32 bit operation system times 64 base processor. Ka tabbatar wannan abun da laptop da zaka sai ya zama to kala ɗaya ne daidai ne. Dan idan har ba haka bane, in ka kalli ya rubuta 32 bit, sai iya laptop din kenan baya iya daukan 64 bit, wanda kuma hakan bayi da nagarta, ko kuma laptop ba zai iya ma abubuwan da kake so ba. Sai in har ka samu laptop da yake da wannan abubuwa guda uku, kuma ya kasance sun mafi wanda kuke kallo na bidiyo na yanzu nan tukunna, sai ku sai laptop. Saboda idan ba ku sai laptop da fiyon da kuke kallo na yanzu nan ba, gaskiya ba ku sai laptop mai kyau ba. Sannan kuma ba ka taba samu laptop da zai na yi ma abin da kake so ba. Anan zan karasar da wannan bidiyo. Idan har kuna da wani tambaya ko kuma wani korafi ko wani abin da ku gane ba a game da wannan bidiyon, ko kuma tambaya ne kuke so ku yi, kada ku damu, a kasan wannan bidiyon akwai wajen comment. Sai kuma abu na karshe, kada ku manta ku yi subscribe a wannan channel din. Nagode, sai mu sake haɗu da ku a wani sabon bidiyo.